salli ala Muhammadin annabi shi muke yabo. Salli ala Muhammadin annabi shi muke yabo. Radiyan jihar Kano kai da Bello ɗan dago, haske maganin duhu an gaishe ki sha yabo. Rasulillahi Mustapha Zaman na san gaba ka jinjina wa Mustapha. mai marwa da rausafa. Yarda in zo Madina fa in gaishe ka sha yabo. Yaro da in zo Madina fa in gaishe ka sha yabo. Radiyan jihar Kano kai da Bello ɗan dago, haske maganin duhu an gaishe ki sha yabo. Ga rediyo taurariya Da 'yan Kano zinariya a daɗe ana yi kulliya. amma sai da gaskiya. Wannan sai mazan jiya tashar kanan mu sha yabo. Wannan sai mazan jiya tashar kanan mu sha yabo. Radiyan jihar Kano kai da Bello ɗan dago, haske maganin duhu an gaishe ki sha yabo. Wane yaro ya ja da su Dukka ƙasar mu baya so, sanin aiki fa baya su. rewa ba kamar yaso. Yanzu dai a zamani baya su a shan yabo.